Samha M Inuwa ta sake tada hazo a duniyar yanar gizo. Jarumar fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood, Samha M Inuwa ta bayyana cewa zuwa yanzu ta samu saƙonni sama da 2,000 waɗanda mata daban-daban suka turo domin ta taimaka musu da laƙanin sirrin riƙe namiji ko mallake shi. Idan ba a manta ba dai, a kwanakin baya ne Samha M Inuwa ta yi wata tattaunawa da jaridar Dokin Ƙarfe TV a cikin shirinsu mai suna Podcast, inda a ciki ta bayyana cewa tana da wani sirri wanda idan ɗa namiji ya shigo hannunta to fa shi kenan ta mallake shi, ta gama da shi, babu wani mai iya ƙwatarsa. Ni dai in namiji ya shigo hannuna ƙwatarsa sai dai Allah, sai dai kuma in ni na ga dama na sake ka na ce ka je. Ina da wani sirri wanda in dai na kalle ka sai ka ji wani yar. Yana da kyau kowace mace a duniya ta samu sirrin karɓar kuɗi a hannun ɗa namiji, in ji ta. Samha M Inuwa dai ta saba yin maganganu masu shawo cece-kuce a kafafen sadarwa na zamani. Tambayar da jama'a suke yi ita ce, idan har Samha M Inuwa tana da wani sirri ko wani laƙanin mallake ɗa namiji, menene ya fito da ita daga gidan tsohon